Barka da zuwa Auren So TV. Farin cikin al'umma a koda yaushe. Ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sauti domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Assalamu alaikum and hello everyone. Wannan postin musamman na mutanen Kano ne. Ina so in sanar da ku cewa zan kasance tare da ku ranar Asabar. Wannan Asabar din mai zuwa, that's 3 ga wata kenan. A Dubai Mall. Me dalilin zuwa na? Sai kun zo. Amma dai ku sani akwai gaisawa da kuma hotuna and selfies na musamman. Me and my fans, wato meet and greet kenan. I'm so excited to see you guys. Turn up. I mean it. Da gaske nake, like a lot of pictures will be taken. Don't miss this. Okay, kar ku manta. 3 ga wata. 3rd. Wannan Asabar din mai zuwa. A Dubai Mall, Kano. Don't forget, let's link up.